kan nononta, ɗayan kuma ka ɗau hannunka kana murzawa. Wayyo ka taɓo mata gidan daɗi kenan. A lokacin za ta ringa turo maka ƙirjinta saboda tsabar jin daɗi. Tana faɗin baby kayi ka murza ka taɓa kana lasa kana sha. Wayyo a nan za ka ji a nan mace za ta ji matuƙar daɗi. Sai kuma ka gangaro da ɗaya hannunka kan belin gindinta, kana lailaye kan nononta da hannunka ko da bakinka. Ɗaya hannunka kuma ka kai kan belin gindinta inda ruwan nan ya jiƙe. Wayyo a nan mace duk yanda ta kai ga juriya, a nan fa za ta kai matuƙa, ka kai ta matuƙa ƙarshe wurin daɗi. Don a lokacin nan sai ta yi maka ɗan ƙaramin hauka. Za ka ga tana wani irin bige-bige tana sambatu kawai za ta haukace maka. To kai kuma a lokacin fa za ka kuma ci gaba da yi mata. Kana lailaya mata tana jin daɗi, kana lailayawa kana sha mata nononta, kana lailaye gindinta. Wayyo Allah! Idan kana yi bayan ka gama sai ka ɗago ta, kai kuma sai ka bata ka ringa goga mata. Ko baka ɗago ta ba ka hau kan ƙirjinta ka ɗauki azzakarinka ka ringa goga mata a bakinta. Baka san lokacin da za ta zura maka shi cikin bakinta ba. Dama za ta tashi ta ƙoƙarta wajen ai ka gamsar da ita, ka ba ta jin daɗi. Ita ma a lokacin za ta baka nata jin daɗin. Ta ɗauki azzakarinka ta sa a cikin bakinka ta malmala. To a lokacin 'yar uwa bakin nan nasa kina kai wannan azzakarinsa cikin bakinki, to a lokacin zai kawo. Shi kuma namiji saboda tsabar tsananin daɗi zai kawo ne, yana fito da shi zai zuba miki maniyyinsa a kan ƙirjinki. A lokacin 'yar uwa sai ki ci gaba da yi masa wasa, ki karɓi azzakarin ki sa a bakinki. Maniyyin nasa ma ya halatta ki shanye, kar ki ƙyanƙyaminsa. To daga nan kun gamsar da juna zai iya kin ga yayi kawowa ta farko. Ke ma a wannan lailaya miki belinki da ya na gindinki ya iya yiwuwa kin kawo. To sai kuma ya saka farjin, sai ya saka azzakarinsa a cikin gindinki. Daga nan za ku fara cin juna. Zai hau sama ya ringa cinki, yana cinki. To kin ga kowanne ke kin yi kawowa ɗaya shi ya yi kawowa ɗaya. To sai ku ci gaba da cin gindin juna. Za ku kai kamar minti 30 kafin ku kawo. Wannan wasannin da kuka yi shine mabuɗin jima'i. Tunda kun kawo ba tare da kun yi jima'i ba, wasa ya sa kun kawo. To sai kuma ku ci gaba da yin jima'inku. Daga nan za ku ɗau dogon lokaci kafin ku kawo. Ku gwada wannan wasannin mazaje, ku ringa yi wa matanku. Kuma mata ku ringa yi wa mazajenku wasannin nan. Yana ɗebe kewa, yana da daɗi matuƙa. Allah ya datar da mu.